Aliyu ina ka shiga ne? Wannan rabin ba dai kai ne. Ai ina son zan yi wata magana da kai. Magana ku da yasa nake so in gaya maka wata magana. Ina son za mu yi wata magana da kai ne amma saboda ka gani yanzu honorable ne kuma ina neman wannan kuma na ba abokin takara na akwai matsala. To shi yasa nazo za mu tattauna da kai mu san yadda za mu bullo al'amarin. Honorable ai baka san ɗiyan ba. Ka san mulmul he kai da yake dan mutumin nan cin amana ne da shi. Tare fa muka je na kai shi wajen wani mutumi. Ya mai surkulle isan inna aka yi. In ma ka zaɓi jam'iyyar bai ta zama tashi. To yanzu me kori to ka ga irin ta nan. Shi yanzu me amfanin to tare da kuri da shi da kai. To ai mutum bai ka gai ta fi shekara 7. To ka kwadi ga mai canza maka ba. Takalmi ba ma safana ba har noti yayi. To ka ga irin ta ko. So amma ka bari akwai wajen wani bokan da na kai shi. Kawai shi zan kai ka yanzu. To shikenan. Da abun fa ka san su yan kuɗi ne. Ba kuma bara a rasa ba insha Allah. To ni kenan ka. Insha Allah. Ko dan wancan mai da yace yanka mai jaki kafa 7 amma su suka san inda suka yi. Zo mu tafi. Kai kurun kwa gurum jangi kai to daya za su ni fa kai wannan harka tun ɗazu nake baɗi na nan da izo kai wannan harka baɗi na nan da izo anya ko za ta ɗore ni fa ni ma kaina wannan fa tsoro nake ji ka fa aljini zo da tsana a gurin nan an bula uba ni ma ko ni na ga aljinin guda zai amma Allah ya kawo wanda za mu baki Ai ina ga ma ko kan nan hadadibi ne ai karam ba fa abun kunya bane fito ma da aljini ka gani Wai kai fiye daya. Nan wanda daji ka kani ne. ka ai mun kusa zo mu tafi to mu tafi ka san dajin nan da na bokaya akwai iya ruwan kai ni gunda za a samu matsala ne mu je dai. abun ba wuya ya gari je da kafa yau Yanzu ka gane? Mun zo ne? ha mun ƙara so ai Salamu alaikum. wannan kutuma bura ubanci ne ake mana sallama nan nan kun ba mana sallama wai kai kula biyo ta nan kai zaka taka wadan kuwa biyo ta nan zaka taka aljini nan duk ƴaƴan aljini nan zaka taka ma aljini ku dawo daga nan to boka kula ku dawo nan yabwa yabwa dawo nan yawa boka abin da ke tafi da ku ba ma an faɗa ba ka san me yake kawo mu ma boka to bari mu gani yabwa za a aiki ta boka insha Allah aljani zai bayyana to amma wa yake neman shugabancin boka ya an faɗa ma kai da kake ba faiwa ka fara ba boka to amma dai abin ya kamata a ce wa yake neman shugabanci a yi jawabi wannan rabin ne wallahi la haka zance yake ai na gani Ni nake neman kamsila ko wani abokin takarata ya ci wancan karan ni yanzu bana son ya koma ni sabon kamsila nake son zama. to kai zaka ci amma yanzu nan zan kira aljani idan aljani ya zo zai bani magani a hannuna hin danka muku ku abin da na ce To shikenan. kai za ku samu nasara Shikenan. amma ku yarda da imani ku imani da buka To shikenan. boka idan daga an zo an yi abu Shikenan. To shikenan. insha Allah ya razul baka dauzi